Baba, a ranar 16 ga watan Fabrairun shekarar 2025, wani jirgin yakin Najeriya ya yi aman wuta bisa kuskure kan fararen hula a karamar hukumar Madura a can jihar Zamfara. Kuma an yi kiyasin ya kashe akalla mutanen da basu ji ba basu gani ba su 15. Sai gashi a ƙarshen makon nan ranar Asabar 11 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2026, an sake samun wani irin harin sojojin saman bisa kuskure da ya sanadiyar mutuwar mutane fararen hula akalla su 50. Wanda ya faru a kasuwar Jilli da ke can iyakar Borno. Kurai da gaske. Ban san me baba zai ce dangane da irin waɗannan kurakurai ba. Akalla kusan karo na 13 suna faruwa a Najeriya. Duk inda ake maimaita kuskure, Bahaushe ya ce maimaita kuskure akan kuskure ganganci ne. Kuma idan muka kalli yadda tsarin yakin da ake da yan ta'adda, ai yaki ne wanda zaka tsammaci cewa hukumomin sojin sama ai su ma professionals in combat a yaki, kuma duniya ma ta fi tafiya da sojojin sama a yanzu. Ko America ihun da take da wannan kakatin da Trump din yake, ai magana ce ta takama da magana amfani da sama. To in za a yi amfani da sama, jirage ne na zamani wanda suna da abubuwa da yawa na na'urori a ciki na hango musu sarari da guraren da za su kai farmaki ga targets ɗin 'yan ta'adda. Abu ne wanda muka yi expecting cewa a yi haka. An yi kamar sau nawa kace? Akalla wannan hare-haren na kuskure karo na 13 kenan. To kuma a maimaita kuskure har sau 13. Ai ko tuba ne ya wuce tuban da ya wuce sau 3, ba tubatun da suwa bane ba. Saboda haka yadda ya kamata a yi ire-iren irin waɗannan abubuwa, in aka shirya irin wannan hare-haren, a tabbatar da cewa an yi amfani da effective intelligence report, an yi amfani da sahihin labari ko bayanai irin na sirri kafin a kai farmaki. Kuma na tuna wani abu da ya faru lokacin da aka kashe babban kwamandan nan na Iran da yake Syria, Qasim Soleimani. Yana tafiya cikin convoy ɗinsa, an taho da jerin gwano na motocinsa. Jirgi mara matuki da ya targeting din motar da take cikin convoy din, shi Qasim Soleimani din shi kada aka kashe da waɗansu wanda kuma tsotsayin wannan abin ya same su. Amma real target din da suka hara akan Qasim Soleimani din ta kare. Kuma drone ne. Ina kuma ga jirgi mara matuki ya samu irin wannan damar, ina kuma ga jirgi mai matuki. To ya kamata a ce a irin wannan yanayi duk da su hukumomin soja ba su kai ga matsayin za su yi bayanin menene yadda abin ya faru ba. Kuma wannan kasuwar da ake magana, tuni gwamnan jihar Borno Babagana Umar Zulum ya magana cewa gwamnati tuni ta rufe wannan kasuwa shekaru 5 da suka wuce. Kuma kaga babu dalilin da za a ce ana ganin mutane a wannan kasuwar. Dama ya bayyana dalilin rufe ta kasancewar ana samun yawancin 'yan ta'adda a matsalolin tsaro. To kaga dukkan irin waɗannan abubuwa, duk abin da hukuma ta ce ga yadda za a yi ba a kiyaye fadawar ibtila'i, su ma al'umma sai su kiyaye dan gudun irin wannan abin kada ya sake faruwa. To amma kuma me yake akwai fadil, babban abin da zamu jira shine bayani da ake tunanin zai fito daga hukumomin soji na sama kan lamarin gaskiyar menene ya faru a cikin wannan abin da ya faru a shekaran jiya. So muna jira mu gani.